Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin karuwan zamani kashi na 4. Masu sauraro, in za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Gyara zamanta ta ce, Sweet, ya maganar tafiyar tamu ne, ki je Allah ya kai ku lafiya. Wani ihu ta tare da tsalle ta rungume shi, tana yi mai kiss duk sai da ta ɓata mai fuska. Najila da ta zo miƙa mai waya, Anni za ta yi magana da shi. Ta ga abin ya kusa sumar da ita don kunya, ƙasa ta da idanuwanta tamkar ƙasa ta tsage ta shiga. Ita wallahi mamakin halin yaye take yanzu, shi ya koma haka, Allah mai iko. Da sauri ya saki bakin Jawahir da yake mata wani irin kiss, jikinta a sanye, ta miƙa mai wayar ta ce, Anni ce take son magana da kai. Amsa ya kara a kunne, gaisawa suka yi, sannan ta tambaye shi ya iyalin nasa. Alhamdulillah ya ce. Anni ta ce, to Jawad, na san ka ba dai iya mugunta ba, yadda ka san kurtin soja ne ya rene ka, dole sai ka yi haƙuri da halin Najila. Yarinya ce, a sannu a hankali kana nuna mata nan zaki bi, za ta koma yadda kake so, don Allah banda nuna isa, ka san ‘ya'yan yanzu lallaɓi da nasiha ke aiki a jikinsu. Kar kuma in ji wani abu ya biyo baya, na san ka sare tun kana yaro, don haka ka kulan min da jika, karatu ta zo, don haka ba na son jin wata magana. Sosai ƙarshen maganar tata ta ba shi dariya, shafa kai ya ce, insha Allahu zan kiyaye, amma ita ma ku ja mata kunne, jiya bidiyos na gani a wayarta, a haka za ta yi karatun ga kallon fina-finan 'yan Japan da Philippines, don Allah dai a kula kaji, don Allah. To ya ce suka yi sallama ya miƙa mata wayar lokacin Jawahir ta bar gurin, amsa ta jikinta na rawa, ita kuma haka Allah ya haɗa ta da ƙaddarar zama da waɗannan mutanen. Da ba su san menene kunya ba, juyawa ta tana tafiya a hankali tamkar wacce kwai ya fashewa a ciki. Tana shiga ɗaki ta rufo ɗakinta, ta kwanta ɗan ya mutsa fuska ta yi tsoronta ɗaya lokacin period ɗinta ya zo, ba ƙaramar wahala take sha ba. Shi ya sa abincin ma ta ci kaɗan, duk hankalinta ba a kwance yake ba, sosai cikin take mata ciwo. Ji ta yi ana nokin da ƙyar ta iya tashi, gumi duk ya wanke mata fuska, ta buɗe ƙofar, yaya ne da shirin tafiya wajen aiki. Zama ta yi a ƙasa tana matsar ƙwalla ta ce, ya Jawad, mutuwa zan yi, ciki na ciwo yake min. Da sauri ya durƙusa ƙasa, ya tallaɓo haɓarta ya ce, Najila, me yake damunki? Cikinta ta yi mai nuni da shi, ba ƙaramin tashin hankali take ciki ba. Kuka ta rushe da shi, ta kifa kanta akan cinyarsa, tana kuka. Jawahir ce ta shigo, ta gama haɗa turoli ɗinta ta ce, to me ke faruwa? Da sallama na shigo na yi mata. Kallon ta ya ce, har kin shirya? Kai ta ɗaga mai fuskar ta cike da alhini, ta durƙusa ta ce, me yake damunta? Ta ƙara maimaita mai tambayar da ɗazu ta yi mai, ajiyar zuciya ya sauke ya ce, cikinta ne ke ciwo. Inna lillahi sannu, normal ciwon ciki ne ko na period? Ta faɗa tana kallon Najila. Kasa magana Najila ta sai juya kai take, hannunta na kan marata. Jawad ya kalli Jawahir ya ce, Sweet, kawai ki tafi, Allah ya kiyaye hanya, ba zan samu damar kai ki ba. Zan kira dakto, kar na ɓata miki lokaci tunda shi jirgi baya jira. Haka ne wallahi, to Allah ya bata lafiya, ta faɗa tana tashi daga tsugunan da ta yi. Ranta fes tamkar za ta taka rawa. Fita ta tare da ja musu ƙofa, ɗago kan Najila ya ce, sannu kin ji ko? Bara na kirawo dakta ya duba ki. Ƙara rushewa ta yi da kuka, ta girgiza mai kanta tare da riko hannunsa ta ce, kar ka kira shi, allura zai mun, a hankali zai sake ni, ba na so a kirawo dakto. Haɗe raye ya ce, ba na son zancen banza, sai ma kin zaɓi abin da za a yi miki, bacin kuma baki da lafiya. Kuka ta ƙara rushewa da shi, cire mata mayafin ta yi, sannan ya ɓalle mata riga ya cire, ganin irin gumin da take yi. Ita ma ba ta yi ƙoƙarin hana shi ba saboda ba ta cikin nutsuwarta. Kwantar da ita yi a kan gadon, ya cire rigarsa ta lauya da hular da ya saka, ya matsar da briefcase ɗinsa da wasu folders da ya fito da su. Ɗaukan wayar sai ya danna Dakto kira, bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, Dokto don Allah ka zo gidana, akwai marar lafiya. Dokto ya ce, wallahi ba na gari, amma bari na turo maka Sista Zuwairat, insha Allahu za ta zo cikin gaggawa, ita ma ta san aikinta. Oke, ba damuwa, sai ka turo ta ɗin. Ya faɗa yana kashe wayarsa. Zama ya kusa da ita, kuka ta ƙara rushewa da shi, ta riƙo hannunsa ta ce, ka kira min hajiyata, zan mutu yaya. Da sauri ya kalle ta, shi bai ma sanya zai yi da yarinyar nan ba. Ɗauka kai ya ce, ina wayar ki kira ta da ita mana.
Kuka ta rushe da shi ta kwantar da kanta a cinyarsa ta ce, yaya ciki na ciwo. Ya buɗe baki kenan zai yi magana, wayarsa ta yi ringin da sauri ya ɗauka saboda yana kyautata zan dakta ce. Ɗagawa ya aikuwa Ilai ita ce, sallama ta yi mai tare da gaishe shi cikin girmamawa. Amsawa ya ta ce, ina bakin gate, masu gadin gidan sun hana ni shigowa. Oke karki damu, suna kan aikinsu ne. Zan musu magana yanzu. To ta ce mai ya kashe wayar, gyara mata kwanciya ya fita. Kuka ta ƙara rushewa da shi har suka dawo bata sani ba. Dr. Juwaira ta durƙusa ƙasa ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu me yake damunta? Dago kanta tai tana kallon Jawad. Cire medical glasses ɗinsa ya ce, ciwon ciki. Oh Allah ya bata lafiya. Idan tana yi allura ake mata ko magani ake bata. Da sauri Najila ta firgita tare da ja da baya. Hawaye wani na bin wani. Gabanta na faduwa ta ce, dan Allah karki min allura, karki bani magani. Yanzu ma ya fara saki, duk wata haka nake yin sa. Dariya abin ya so bawa doctor sai ta danne ta zauna akan gadon ta ce, yanzu idan ban miki wannan abubuwan da kika faɗi ba, me za a miki? Ke fa mace ce, wannan ciwon da kike gani ko kwatan ciwon haihuwa bai kai ba. Da sauri Najila ta ɗago, lokaci ɗaya suka haɗa ido da Jawad. Hawaye ta share ta kalle sa ta ce, cikin nawa ya daina yi min ciwo, ba sai an yi min komai ba. Haɗe rai ya ce, ni sa'anki ne ko ita da kike faɗa mana haka? Murmushi dakta ta ce, na lura ‘yar daru ce kawai, bara na rubuta mata magani, idan ta ci abinci ta sha zai sa ta bacci insha Allah. Kafin ta tashi cikin ta ya cika, kuma period ɗin zai zo ba tare da ya ƙara wahalar da ita ba. Oke ba damuwa. Rubuta mai ta yi a takarda ta miƙa mai, kuɗinta ya ɗauko ya bata. Ta yi mai sallama tare da godiya ta fice, bai biya ta kan Najila ba. Ya fita ya ba mai aiki ya siyo mai, zama ya a falo yana jin sautin kukanta. Ransa duk a ɓace yake, ciwon kai kuka yake sashi, ga wannan kukan da take har tsakiyar kansa yake jin kukan nata. Tsaki ya ja jin an yi nokin, ya tashi ya buɗe ƙofar, ya karɓi ledar maganin ya ce, rike canjin. Godiya ya mai, ya rufe ƙofar kai tsaye kicin ya nufa. Rasa me zai mata yi gara ya tambaye ta me take so, komawa ya ɗakin. Ya ajiye ledar maganin akan B-side drawer ya zauna ya ce, me zaki ci? Ɗago kanta ta kalle sa ta ce, dambu. Da sauri ya kalle ta, shi tun da yake a rayuwarsa ya taɓa kwatanta dambu, ko da ya zaman hostel baya yin sa tunda wani aikin sai mata. Cikin mamaki ya ce, dambu kuma? Kai ta gyaɗa mai ba tare da ta yi magana ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, sai dai na yi miki order take away, ni ban iya dambu ba. Ba na jin Jawahir ma ta iya, gashi da ta bawa mai yin girki hutu, sai ta dawo tun da gaki a cikin gidan saboda tafiya za ta. Ɗauke kai ta yi, wato ga ta baiwa ko ta girka wa mijinta, banda ita mara hankali ce, ba ma ta damu da abincin mijinta ba. Allah ɗaya gari bamba. Jin ta yi shiru ya ce, magana fa nake miki. Ya tsina fuska ta cikinta na murɗawa ta ce, a'a bar shi, kawo min yogurt. Tashi ya fita ba jimawa ya kawo mata, tsiyaya mata yayi a cikin kofi. Amsa ta tashi ta fara sha, ta shanye, sannan ya ballo mata magani da ruwa ya miƙa mata. Kwalla ce ta tara a idanuwanta, ta kura mai ido, zuciyarta tamkar za ta faso kirjinta ta fito saboda tsabar fargaba. Haɗe rai yayi, don haka ba shiri ta amsa ta saka a bakinta. Amai ne ya taso mata, da sauri ta shiga toilet ta fara kwara amai. Ga baki ɗaya abincin da ta ci sai da ta amayar da shi. Hankalinsa ne ya tashi, da sauri ya shiga toilet ɗin. Duk ta ɓata jikinta da amai, gashi jikinta ya saki, dole sai ya taimake ta gyara jikinta. A hankali ta furta, zan iya gyara jikina, ka tafi aiki. Da sauri ya kalle ta, still har yanzu tana jikinsa ya ce, zaki iya, kar na tafi ki shiga cikin wani hali. Kai kurum ta gyaɗa mai, zuciyarta na wani irin bugu, tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Haka kurum kusancinsu yana jefa ta a wani irin yanayi, don haka ba ta so, musamman kallon da yake mata bai gamshe ta ba. Tashi ya fita, da ƙyar ta iya cire kayanta, sai dai santsin aman da ta ya kwashe ta faɗi ƙasa. Ihu ta saka, da sauri ya shigo, rinsa ido yayi, shikenan ya gama da ita, ya gama ganin komai. Kai ta girgiza ta ce, yaya lafi ta faɗuwa ne, zan iya komai, dan Allah ka fita. Ganin yanayin da take ciki, idan ya fita bai mata adalci ba, bai kamata a ce ya wofantar da ita ba. Kuka ta rushe da shi, ta fara ture shi, bai saurara mata ba. Tas ya gyara mata jiki, ya naɗe ta a tawul, ya fito da ita tamkar wata jaririya. Kwantar da ita yayi a gado, sannan ya koma toilet ɗin, ya gyara shi tas, wanka ya fito. Ɗaukan kayan sai ganin tayi bacci, sai ya fita ya jawo mata ƙofar. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya shiga, ajiye kayan hannunsa ya ɗauki wayarsa.
Message ɗin Jawahir ya fara cin karo da shi kamar haka: Sweet, yanzu muka tashi, kai mana addu'a, I love you. Lumshe idanuwansa ba ƙaramin sanyi ya ji ba a zuciyar shi. Yi mata reply ya ajiye wayar yana jinsa a cikin wani irin yanayi. Duk abin da ya yi ɗazu ƙarfin hali ne, amma yaƙi da zuciyar shi ya yi bai aikata abin da zuciyar shi take kwatanta mai ba. Wannan kenan. Naila tashi ta da ƙyar, kanta na mata wani irin ciwo, dafe shi ta ce, Diya, ba ni maganin ciwon kai, wallahi kaina ciwo yake. Tashi Diya ta buɗe durowa ɗinta ta miƙo mata magani tare da buɗe firij ta ɗauko mata ruwa, watsa su ta yi a bakinta ta kora da ruwa. Sannan ta saki ajiyar zuciya, ranta duk a ɓace. Fauzi ta kalle ta ce, haɗa min ruwan wanka, gida zan tafi. Gida kuma, cewar Diya. Gyaɗa mata kai ta ce, gida nake son zuwa, kuɗin hayar da das ya kama mana ya ƙare, ko da ma a ce bai ƙare ba, ina son tafiya gida na gano wani hali su baba suke ciki. Mahaifinki ba, cewar Diya. Jingina ta da allon gadon ta ce, ba abin da zai min, iyakaci ya ce zai ɗauko 'yan sanda su fita da ni, kuma ya yi ta banza, ba inda zani. Wallahi gwara duk abin da zan yi na zauna a gidan iyayena, su kansu sun sallama ni, ina da raɗin da zan yi abin da na ga dama. To Allah ya kyauta, Fauzi ta faɗa tana tashi daga kan gadon Diya. Diya jin ana buga ƙofar da sauri Diya ta tashi ta ce, anya kuwa ba Yusuf ne ya dawo ba? Yusuf kuma daman ya sanar miki zai dawo? Gumi ne ya wanke mata fuska, ta gyaɗa kai ta ce, ya dai ce min a cikin satin nan zai dawo. Tunda na ji bugu da safiyan nan, to ba mamaki shine wallahi. Jikinta na rawa ta ce, maza dan Allah ku tashi ku saka kayanku. Ai bata ƙarasa ba ta ji wayarta tana yin ringin, da sauri ta ɗauka. Tuni sunan da ta yi sebin nambarsa ya fara yawo a sikirin ɗin wayarta. Kallon Fauzi ta ce, wallahi Allah shine. Dariya Fauzi tana saka bura ta ce, to mana ki ɗaga, ba abin da zai zarga tunda ba gardawa ya gani ba. Kina kuwa da hankali? Kin san me kike faɗi? Wani ba abin da zai zarga? Kin san maganar da mutane suke faɗa mai a waje kuwa? Matarsa tana tara mata ba na arziki ba. Matarsa kaza, da yake shi ya aminta da ni, sai dai ya zo ya bani labari. Tashi Nela ta ce, ni na haƙura da wankan na yi a cikin gidanmu. Bara na kwashe kayan can da muka yi amfani da su. Akwai kwalaben da muka sha da shisha, ke sai ki je ki ji da shi. Oke, dan Allah maza ki ɗauke, zan ɗaga wayar. To ta ce mata, ta fita, ita kuma ta ɗauki wayar tana ciya, Malau ina toilet ne, ka yi haƙuri, ka kira bana kusa. Daga can tana iya jiyo zallar farin cikin da yake ciki, ya ce, oke ba damuwa, fito ƙofar gida. Cikin nuna mamaki ta ce, na fito kuma, me ya faru? Honi ki fito mana, ki gane wa idanunki. Ɗaukan mayafinta ta ce, to bara na ɗauko mayafina na fito. In ce ko ba mazan da suke taruwa 'yan zaman banza, ni wallahi ba na son haka su dinga kallon haramu. Cikin jin daɗin riƙe mai amanarsa da ta yi ya ce, haka kurin ku dinga zama a kan hanya, ba kwa ba wa hanya haƙƙinta, kuna kallon shige da ficen matan mutane? Kai dai bari, abin nan na yi min ciwo my love, cewar Diya. Yusuf ya ce, to ba komai, wataran sai labari, insha Allah mun kusan matsawa mu bar musu gurin. Yanzu da yake safiya ce ma ba kowa. Yauwa har na ji daɗi wallahi, ta faɗa tana fitowa daga falon. Buɗe ƙofar gate ɗin ta yi, shigowa yi hannunsa riƙe da jaka da kayan 'yan sanda. Rungume shi ta yi tana sakar mai kiss ta ce, Honi, na yi misin ɗinka sosai wallahi. Kiss shi ma ya yi mata ya ce, ni ma haka ya bebin. Shafa cikinta ta ce, bebinmu yana cikin ƙoshin lafiya. Riƙe hannunta ya kulle ƙofar, suka shiga tamkar ba a yi komai ba. Falon tsaf ga su Fuzi sun ci hijabi tamkar wasu mutanen arziki, har ƙasa suka durƙusa suna gaishe shi. Amsawa yana cewa, barka da safiya, ya mutanen gida. Nela ta ce, barka da yallaɓai, wallahi kowa lafiya, sanni da zuwa. Sanni ya ce haka ma Fauzi ya ce mata. Ta ba shi amsa cikin ƙasa da kai. Shiga suka yi bedroom ɗinsu. Diya ta zauna a kan gado cikin kisa ta ce, Baby na yi maka laifi, don Allah ka yafe mu. Zama ya kusa da ita ya ce, Baby laifi kuma wanne? Kwantar da kanta ta yi a kan kafaɗarsa, tana jin zip ɗin jins ɗinsa ta ce, wa'annan 'ya'yan maƙotanmu ne, na gaji da zaman kaɗaici, gashi ba komai nake iya yi ba, saboda Baby ɗazuma amai na gamai, ba na iya cin abinci idan har ni na dafa shi. Shi ne na yi wa mamansu magana ta bani su, wallahi ba ruwansu, don Allah ka yafe min, ban nemi izininka ba, na yi gaban kaina. Cikin fuskar murmushi saboda salon da take mai, ya saki wani nishi ya ce, oh ba damuwa, duk abin da kika yi daidai ne. Ba addu'a ba komai, haka suka fara biya wa junansu bukata, don dai ta kauda mai da zargi ne ta biye mai, amma ita ko kaɗan baya gabanta.
Bayan komai ya wakana ya kwanta yana cewa, "Baby, yau mun tafka abin kunya, tunda na dawo kin bar baki su kaɗai a falo, wataƙila duk ihun da na yi sun ji." Gyara kwanciyarta ta yi a kan ƙirjinsa ta ce, "Aha, ba abin da za su sani, idan ma sun ji ai ba wani abu bane ba. Su ma kansu sun sani, yadda ka daɗe baka gidan nan, ya kamata na baka kulawa yadda ya kamata. Sai dai kuma idan mutum baya son auren mu ya ɗore, shine zai bani gurguwar shawara. Yau watan ka nawa baka gidan nan, ka dawo na kasa baka farin ciki, kullum ina alfahari da kai. Kana riƙe min kanka, baka ba wa matan waje saɓanin wasu mazan. Suna da matansu amma suke bin wasu, kaga kuwa dole na yi wa Allah godiya. Nake kuma ƙara son na yi maka duk abin da kake so, na yi maka shi akan lokaci." Lamshe idanuwan sai yana cewa, "Ni ma haka nake wa Ubangiji godiya da ya bani ke a matsayin matata. Ina roƙon Ubangiji har gidan aljanna muna tare. Amin ya Allah," ta ce. Falo kuwa duk abin da ke wakana suna ji. Fuzi ta ce, "Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron shaiɗaniyar mace." Murmushi Nela ta ce, "Gaskiya kam kamar ba jiya muka gama magana da ita ba, amma gadda take tura kansa a cikin leda." Tafawa suka ci gaba da hirarsu. Wannan kenan. Turkiya, Kalista Luxury Resort. Ba ƙaramin kyau gurin ya yi mata ba, don haka take bin ko'ina da kallo ta ce, "Habibi, gaskiya wannan gurin ya ci kuɗin nasa, komai unique, ba ko'ina za ka samu haka ba. Sai mu yi shekara a gurin nan ba ruwan wani da wani." Shafa bayan ta ya ce, "Idan kin ji ana cewa duniyar hutu da jin daɗi, to wannan kenan." Zama ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ce, "Na lura da haka wallahi." Wayar ta ce ta yi ringin da sauri ta ce, "Miko min waye ya kira ni." "Wannan ɗan wahalar mijin naki." Da sauri ta kalle sa ta haɗe ranta ta ce, "Alhaji, bai kamata a ce kana jefar min mijina da irin waɗannan kalmomin ba. Ni na rasa me ya haɗa ka da shi kake wannan takun saƙa." Ɗauke kai yayi bai ce mata komai ba, ɗaga wayar ta cikin fargaba, da yake ɗazu ta yi mai text message sun sauka, ajiyar zuciya ta sauke ta kara wayar a kunna ta ce, "Hello sweetheart, ashe kaga text message ɗina ya mai jiki." Ta faɗa tana tashi daga gurin da Alhaji yake zaune. Hakan da ta yi ba ƙaramin fusata Alhaji ya yi ba. Da yana da hali da tuni ya daɗe da kauda Jawad a doron ƙasa. Ya sha tura mai yara su kashe shi, amma yana tsallake tarkon da ya haɗa mai, amma ba komai. Wata rana haƙarsa za ta cimma ruwa. Bata jima ba ta dawo ta zauna a kan cinyarsa tana shafa sajensa ta ce, "Ya Haji, ya naga ranka kamar a ɓace yake, me ya faru?" Wannan kyakkyawar fuska ta nuna ɓacin rai. Saka hannunsa yana shafa na shaninta ya ce, "Yanzu baby, na biya mana kuɗi mun taho wata ƙasar, amma mu zo kamar baki da tamɗina. Ayyuka nawa na ajiye domin na faranta miki. Ki zaga duniya da nuna miki ‘yancinki da wancan mutumin ya tauye miki. Shi ya barki a zaune guri ɗaya ba kya fita yawon buɗe ido, sai tafiya haji, malama ki fita ƙasashen turawa ki ga yadda rayuwa take wakana." Kanta ne ya fasu, ba ta da amsar bashi, tana son mijinta ba don kwaɗayin abin duniya ba da kuma son kyale-kyale, duk da wanda take ciki bai wadace ta ba, sai wanda ta hanga a waje. Da ba abin da zai kai ta ga wannan rayuwar. Haɗe bakinsu ta yi tana mai wani irin zazzafan kis, wanda ya kusan tafiya da numfashinsa na hucin gadi. Ganin wasan ya kai iya wasa, ya ɗauke ta. Ci gaban labarin karuwan zamani kashi na 4. Masu sauraro, in za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Ka faɗa gado cikin fitar hayyace suke biya wa junansu bukata, ba ƙaramin gigita masa lissafi take ba, musamman yanzu da ta kai jijiyarsa bakinta, tana mai wani irin sha. Zagewa yana wani irin nishi haɗe da ihu, shi yasa kaf 'yan matansa yake son Jawahi ta iya sarrafa namiji akan gado. Haka suka jiyar da junansu daɗi, ta bashi abin da yake so. Wannan kenan. Ya Ubangiji, ka shiryar da mu, ka ba mu ikon bin tafarkinka. Hakika wanda Allah ya shirya shine shiryayye. Wannan kenan masu sauraro, zan dakata a nan, sai ku tara a shirinmu na gaba. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.